ka duba yadda Allah ya faɗi martaban nan ta mai wa Allah kira, amma kuma a yanzu sai aka mai da mutane suka koma malamin da ya zama malamin addini, wai addini yake karantarwa, shine ya koma ɗan takarar siyasa, shine ya koma wani mai kuɗi kamfe. Kamar yanzu kwanan da aka nuna wani malami ne na addini a yanda yan littattafai suke bin shi, amma kuma wai shine ya zo ya wai kofi ya je ya rike a gidan wani mai kuɗi, yake rikewa ya rike haka, ga munan a gidan wane, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara tsara lafiya, Allah ya bada lafiya. Wai malamin addini ne yake wannan, kuma shi ma wanda yake ɗaukan shi ma da ke yana da yaudara akan addini. Ko ma dai zaka ba mutum kyauta kuma ka tozarta shi a duniya, sai ka ɗauki hoton shi kana nuna shi, ga kofi a gaban shi, ga shi ya sha shayi alamun a gidanka, sannan kuma kana bidiyon shi kana nuna ma duniya, shi kuma yana haka, Allah ya taimaka, ga muna a Abuja a gidan wane, shi ma abokin shi ma haka aka nuno shi, shi ma yana cewa ga muna a Abuja, Allah ya taimaka muna. Saboda Allah wulaƙantar da addini, wulaƙantar da darajar addini, wanda kuma ko a littattafan nasu fa yadda fa aka nuna fa su malamai fa, kai akwai ma mai littafin da Daribun Rawi ya ce in dai kana son ka zauna tsakaninka da lafiya, kada ka yadda sarki ya san ka, kakka yadda malami ya san ka. Kuma su sun karanta wannan abu kuma sun yadda da shi. Ka duba aka ce Imamun Nawawi rawani ɗaya yake da shi, rigar shi ƙwara ɗaya ce, babban riga wanda yake zama yake jan limanci ƙwara ɗaya ce. Haka aka ce Imamu Suwidi ɗan gudun duniya ne, bai san duniya. Kai ɗan hodiyo ya ce in kana neman mara imani a zuci shine wanda zai zo sallah masallaci ya sujjada a masallaci mai shimfiɗa. Masallaci mai shimfiɗa, daman wannan ba na masu imani ba ne, a fahimta ɗan hodiyo ya ce. To kana neman wanda zuciyar shi ma ba wani wadataccen imani, to ka samu wanda zai je ya, to sai duk aka gama wannan, ba ma wai malami ya zauna ma yana ɗan kwaɗayi ba, a'a, hatta kai ga mutum ya zo cikin Abuja yana gaisuwa a ɗauke shi bidiyo ana nuna shi yana jinjina ga wani mai kuɗi, kuma wai malami ne na ƙasa, shi malamin addini. Kuma yanzu kai duba, kamar yanzu wannan malamin da aka ce an dakatar da Abdul Jabbar, da aka ce an dakatar da shi da karatu, gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shi da karatu, shi fa ba za ka taɓa samun irin wannan bidiyon a gurin shi ba. A bidiyo a ce ga Abdul Jabbar ya je wajen wani yana mai gaisuwa, yana roƙo, yana fadanci, amma haka aka yi tarayya, aka yi conference, aka ce a je ya kamata gwamnati ta hana shi karatu. Kuma ba su san wannan abin da suka yi ba, ƙara girmama shi suka yi. In kana hasara ga mutum, ka kawai da kai daga gare shi. In kana kallon shi, ƙara jin daɗi yake yi. In ka je ka ce ya kamata a hana shi, to da ka ce a hana shi sai jama'a da dama su waigo su, me yake yi ne aka hana shi? Kunna mun karatun shi in ji. Karatun shi bai taɓa yin yayi ba kamar sanda aka ce a kunne, an hana shi. To sai a lokacin da to haka addini yake. Shi Allah ana faka ji yana magana, su aljanu suna cewa wanda duk bai amsawa mai kiran Allah ba zai gagar Allah a doron duniya ba, kuma ba shi da wani majibanci da zai kula da shi.